Hadiza Abba Masa na taho daga UK Jarma Academy magana ta mai albarka mabibici don asabbato na taho da yara guda 10 an shigo da su cikin yan jahar Sokoto saboda su ma an gwada musu irin sana'o'i da ake yi da Allah ya sa gwamna mai albarka mai alkhairi mai tausayin talakawansa ya kirkiro da wagga sana'a kuma Allah ubangiji ya sa an ka dauko iyanmu yan cikin makaranta mai albarka UK Jarma Academy an ka kawo su mun ka koyi sana'o'i iri daban-daban kala uku gashi mun koyi yin wanga truss pillow mun koyi huluna mun koyi hijabayya kuma ina mai tabbatar maka da cewa kowace daga cikin su ta iya duk sana'an da aka yi guda uku kowace daga cikin su ka tsayuwa tana maka kuma bacin kafin mu gama har an ta gida har an fara koya ma wasu daga cikin wanda muka bari da makaranta cikin yaddan Allah yawa Gwamnan Jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali Sokoto PhD FCNA yana ci gaba da yin shagulgulan kwana 100 bisa mulki tare da kaddamar da manyan ayyuka ga alama Ahmad yana son nuna masu yi mashi gani-gani cewa dan zaki fa ya girma kuma bai wata fargabar cewa ai mai abun buki ka buki mu kuma a namu gefen na yan gani a fada wannan litinin kwanan amur 112 bayan rantsar da shi matsayin gwamna yau ma tafi muke da karfin mu a cikin shirin ga na farawa da iyawa kashi na 15 wanda labaran lumudun da yake zaunawa yana tsarawa kowane sati na Allah tare da hadin gwiwar kamfanin dan wasa movie Sokoto godiya ga Abubakar Bawa kakakin gwamnan jihar Sokoto da Aliyu Umar Yabo mai kula da sashin daukar hoton kamera na gidan gwamnatin jihar Sokoto da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto da Nafi Usani mai daukar hoton kamera a ofishin Sanata Aliyu Magatakar da Wamakku gwamnati tana aiki tukuru ba wargi ta kai ba gwamnati ta bayar ta shude ba irin ta ce ba daga kan makomi buɗe ta kai talaka ya duba to ka kalli farawa da iyawa don ka warware zare da abawa san gwamnatin ku nan gwada sako dan fadakarwa sabon shirin mu mai ilimin jarwa farawa da iyawa mashiri shirin lumu dan tayi sanda wuna ko babba sannan da hadin gwiwar dan wasa kamfanin mu babba da Abubakar Bawa dan jarida na gwamnatin Hausa farawa da iyawa muna watsa muku shine ta kafofin sadarwa na zamani na duniya da Rima Radio Sokoto da gidan television na RTV da Rima FM Sokoto bari mu dauko shirin daga filin sukuwa inda mataimakin shugaban kasa sanata Kashi Shattima GCON yayyo tattaki daga Abuja ya kaddamar da motoci 70 waɗanda Ahmadu ya sima ma'aikatan tsaro da kuma wasu motocin sufuri 70 ciki har da motocin alfarma na mata zalla da nerar ki 100 kisha AC dan nan kam shi kan shi mataimakin shugaban kasa sai da Ahmadu ya bashi mamaki inda daga ƙarshe ya ce ni ma bari in shiga cikin direbobin Ahmadu kame in koma Abuja mataimakin shugaban kasa sanata Kashi Shattima ya ce lalle Sokoto tayi gwamna yana mai sheda mu Ahmadu cewa shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu ya ce yana gaishe ka lallai kai abokin tafiya ne inda ba a bar wurin ba sai da aka rabawa bayan Allah buhuwan shinkafa da na gero da na masara na kudin da suka haura naira biliyan 5 mai girma ba inspiracy da yayi bayanai yayi ba aikin ka gwamna daruruwan mutane Kashi Shattima GCON yayi furta san gwamnatin ku nan gwada sako dan fadakarwa sabon shirin mu mai ilimin jarwa farawa da iyawa mashiri shirin lumu dan tayi sanda wuna ko babba sannan da hadin gwiwar dan wasa kamfanin mu babba da Abubakar Bawa dan jarida na gwamnatin Hausa
shima gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliye Sokoto ya nuna jin dadin shi ga gwamnatin tarayya da kuma addu'o'i da haɗin kai da mutanen Sokoto ke bashi. Yana mai cewa aiki kam yanzu aka fara shi. Tunda Allah ya baka mun da Allah mun dika ba mu aikin ya ilci. Bayan dawowa daga filin sukuwa sai aka dunguma zuwa shiyar rijiyar Dorowa inda mataimakin shugaban kasa ya bude gadar sama wacce tsohuwar gwamnati ta fara amma ta yi watsi da ita. Shi kuma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya ce a'a ba a haka nan, shine ya biya dan kwangila ya ce aje a ƙara aikin. Mataimakin shugaban kasa yana wucewa Abuja sai ga jirgin gwamnan jihar Imo Pop Ozodima ya sauka, kuma nan take ya je ya kaddamar da hanyoyi guda uku, wato Bungudu Road da Kambo Road da kuma Emia Haya Link waɗanda aka lema makwalta. Duk dai cikin bukin na kwana 100, gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya kwashi bakon nashi zuwa gidan gwamnati inda aka yi bukin yayan matasa 150 waɗanda aka koya wa sana'o'in hannu daban-daban. Bukin dai an ce ya ƙayatar kwarai da gaske, kuma an hango fuskokin matasan maza da mata suna cikin annashawa. Ina da niyyar gaskiya da nan ɗan an ka ban zuwa, zan je in biɗi wuri in buɗe shago in jawo ƙannena da 'yan uwana nima in koya musu su dogaro da kansu. To aikace-aikacin Amadu ma sun kai yankunan karkara inda ya kwashi ɗaya daga cikin iyayen shi kuma tsohon gwamnan Sokoto ta Dori Mallam Yahaya Abdul Karim ya kaddamar da so mashin fida hanyoyi a kanan hukumomin Bodinga da Zilame. Don haka ina mutanen ƙauyukan nan da aka rattaba a nan a hanyoyi, ku tashi ku ce kun gode ma gwamnan jihar Sokoto, ku ce kun gode, kun gode, kun gode. To abin idan kun gode, ina so tun daga yau, yau ranar ga ta yau, ku ci gaba da gwamnatin Sokoto da gwamnan Sokoto da makarabansa addu'a Allah Ubangiji ya ba shi damar ci gaba da irin waɗannan ayyuka. Domin idan aka yi haka, insha Allah da ku da mu da su za mu amfana. Shi ma gwamnan na Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto kwata-kwata ya yi ta, ya ce akwai hanya mai nisan kilomita 4.5 wacce ta tashi daga Takatuku zuwa Lulu Karama zuwa Lulu Babba, ta zarce Kambazawa har ta isa Dan Damu, kuma aikin zai ci naira miliyan 669. Sai hanya mai nisan kilomita 11.5 daga tashar Gawo zuwa gidan Bango zuwa Kurusu zuwa Malle zuwa Darhela har Rugar Igi ta Halba zuwa Badau zuwa Kargawa zuwa Rugar Kaya ta Lankwaso zuwa Sifawa. Za a shimfiɗa ta a kan naira biliyan 1 da naira miliyan 400. Gwamna ya ce akwai wata hanya mai nisan kilomita 7.5 daga Gande zuwa Tumale zuwa Gwahitto zuwa Fako har ta iso Silame a kan kuɗi naira biliyan 1. A halin yanzu kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya buɗe hanyoyi guda 5 zubin kwalta waɗanda Dr. Ahmad Aliyu Sokoto gwamnan jihar Sokoto ya yi nan cikin garin Sokoto. Hanyoyin su ne Zaga Road da Isa Road da Jared Road da Kware Road da kuma Malam Umar Namadi Road. To labaran na gab da gama tsara wannan shiri, sai ga wakilin mu Kabiru Mai Damma wato dan wasa ya shigo da labari da zafin shi cewa gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya rantsar da kantomin ƙananan hukumi 23 na jihar Sokoto. Bukin dai an yi shi ne nan cikin gidan gwamnati. Da
labarin da ya zo mana yanzu nan shine cewa an yi sabon posting na ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. Sunayen sunanan suna karaɗe gari musamman cikin internet. To jama'a, bari mu naɗe tabarmanmu a nan sai wani ciko. Kafin nan, amardin wanda ke tsara wannan shirin kowane sati na Allah, labaran lomu ɗundaye tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashin ɗaukar hoton kamera na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto, da Nafi'u Sani, mai ɗaukar hoton kamera a ofishin Sanata Aliyu Magataka da Wamako. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam. Gwamnati tana aiki tukuru ba wargi ta kai ba. Gwamnati ta bayar ta shuɗe ba irin ta ce ba. Waka ka makomi buɗe ta kai talaka ya duba. To ka kalli Farawa da Iyawa don ka warware zari da Abawa.